daidai yanzu abin da yake faruwa kenan a nan gurin ba mu san me yake faruwa ba. Yake faruwa ne sun sata mota okay daga wani wuri sata bisu yanzu an kama su guda uku suna JTF office yanzu wanda za a consign su ne na gane wanda za a consign su ne motan su ne wannan motan barayi ke ne police ne suka kama su police ne JTF a kai police na a kan sassa ya okay to kamar yadda kuke gani motan barayi ne a daidai sun saci yanzu an kama su suwaye suka kama su nan wani anguwa ne yanzu ya tabbata da cewa lalle barayi ne an kama su to wannan motar da ake baffasa haka yanzu wannan motar ce ba motar sata ba ce amma sun je sun sata kuɗi da motar police sun zo wajen ma'ajin gari sun zo yan gidan gari ma sun zo to kamar yadda kuke gani yanzu me sunan layin nan a cikin garin Kaduna ne yake faruwa inda wasu barayi ba su nasara ba kamar yadda aka tabbatar mana masu gani da ido ya kamata a kona mota ya so ya kashe yara gaban na yana bidiyo ne da wannan ina ta gaban ya kuma yanzu abin da nake ga abubuwan da yake faruwa na ba wai hatsari bane saka ne suka yi kokarin ya tsira shine har ya je ya nemi ya taka wasu ya ajalin su ya zuwa yanzu dai masu shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa lalle barayi ne kuma an kama su da saboda haka za mu ci gaba da bi don mu gani yadda al'amuran zai kama so cikin motar kun gani yadda ya kasance yanzu wanda ma cikin shaidun masu gani da ido suna tabbatar da cewa ba za su rasa makamai ba wanda mu dai a lokacin da muke ɗaukar rahoton nan ba mu ga wani makami ba sai dai bincike shine zai tabbatar in Allah da za mu ci gaba da bin ba don tabbatar da abubuwan da yake faruwa kamar yadda kuke gani insha Allah